Mun san cewa babu abin da ya haɗa dabbobi da kuɗi, dukiya ko wata kadara, ko da kuwa an ba su ɗaya daga ciki ba su san me za su yi da ita ba. To sai dai amma akwai wasu dabbobin gida waɗanda Allah ya zaɓe su ya musu arziki mai tarin yawa. Waɗannan dabbobi sun fi mutane da dama kuɗi, kai har ma da waɗanda ke ikirarin cewa suna da dukiya ko suke ganin suna da dukiya mai tarin yawa. Waɗannan dabbobi sun fi su kuɗi. Dabbobi ne da ke rayuwa cikin aminci da kuma wadata. A cikin wannan bidiyo zan kawo muku dabbobin gida guda 5 waɗanda suka fi kowane dabba na duniya baki ɗaya arziki da kuma wadata. A lamba ta 5 akwai kare mai suna Jif Pom. Wannan kare na da kuɗi da kuma kadarori da sun kai na dala miliyan 25, sama da naira biliyan 41 kenan a kuɗin Najeriya a yau. Jif Pom ya fara samun waɗannan kuɗaɗe ne bayan ya fara samun karɓuwa a gurin mutane a shafukan yada zumunta a shekarar 2014 saboda bidiyoyin shi masu ban dariya da kuma ƙayatarwa da ubangidan shi ke ɗorawa a shafukan, yadda nan take ya samu karɓuwa a gurin miliyoyin mutane a faɗin duniya baki ɗaya. Wannan dalilin ne yasa kamfanoni da dama suka sanya Jif Pom a cikin masu musu tallace a kafafen sada zumunta. Jif Pom na da mabiya miliyan 9.5 a Instagram, sannan yana da mabiya har miliyan 20.5 a TikTok. Kuma wannan kare ya bayyana a shirye-shiryen gidajen talabijin wato TV shows da dama. Ta waɗannan hanyar ne Jif Pom ya tara wannan maƙudan kuɗi da yake da su. A lamba ta 4 muna da karnukan Oprah Winfrey, shahararriyar biloniyar nan ta ƙasar Amurka kuma mace baƙar fata mafi kuɗi a duniya. Ta bari cikin wasiyarta cewa idan ta mutu za a baiwa kowanne daga cikin karnukanta guda 5 dala miliyan 30. Karnukan masu suna Sadie, Sonny, Lauren, Layla da Luke za su samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe bayan mutuwar uwar gijiyarsu, wanda za a ci gaba da kula da su da shi har zuwa ƙarshen rayuwarsu. A lamba ta 3 muna da mage mai suna Olivia Benson, wato ɗaya daga cikin magunan shahararriyar mawaƙiyar nan Taylor Swift. Magen na da kuɗin da sun kai kimanin dala miliyan 97. Magen ta samu waɗannan kuɗaɗen ne a shafukan sada zumunta, bayyana a shirye-shiryen gidan talabijin da kuma bidiyoyin waƙan uwar gijiyarta. Waɗannan su ne hanyoyin da mage Olivia Benson ta tara dukiyarta. A lamba ta 2 muna da The Grumpy Cat. Ba abin mamaki bane idan ka taba cin karo da hoton wannan mage wacce kullum fuskar ta kenan kamar wadda ke cikin bacin rai, saboda hotunan wannan mage sun yi yawo sosai a shafukan sada zumunta daban-daban. Kuma wannan mage ta samu karbuwa sosai a gurin mutane saboda yanayin fuskar ta da kenan kullum kamar za ta yi kuka ko kamar wadda ke cikin fushi, yana matukar baiwa mutane dariya. Wannan mage ta samu kuɗaɗe a shafukan sada zumunta, sannan kuma ta fito a fina-finai da dama, wanda hakan yasa take da kuɗi da sun kai kimanin dala miliyan 100. A namba ta 1 muna da Gunther the Sixth, wanda yake da kuɗaɗen da sun kai kimanin dala miliyan 500 a kuɗin Amurka. Ya samu kuɗin ne ta hanyar gadon kuɗin daga gurin ubangidan shi, wanda ya kasance wani hamshakin attajiri ɗan ƙasar Germany. Yadda ya saka karen a matsayin wanda zai gaje shi bayan ya mutu. Bayan mutuwar shi karen ya gaji wannan tarin dukiya, wanda a ciki akwai manya-manyan gidaje, ƙananan jiragen ruwa, kai har da ma mai girki na musamman wato private chef, wanda hakan ya sa wannan kare ya zama dabba mafi arziki a duniyar nan tamu baki ɗaya. Kuma karen na rayuwa cikin jin daɗi da wadata yanda yake morar kuɗinsa. To sai dai mu ce mu ma Allah ya azurta mu.